alkairi ne. Kwarai ma kuwa. Sakon Team A Square Networker kenan. Fabtiyu alkairi ne. Wannan sako ne na Team A Square Networker. ABBANCY kaga wata samuwa ce har ka samun kuɗi wato Fabtiyu. Sakon Team A Square Networker ne kalla ka ga. Za ka iya samun naira miliyan 1 akan manhajar Fabtiyu. Manhajar Fabtiyu ta sha bamban da sauran networking a faɗin duniya. Suna matasa masu son hawa zuƙa-zuƙan motoci. Na 'yan mata masu son siya iPhone 16 ba tare da sai sun je Abuja ba. To wallahi ga dama ta samu. Tsarin Fabtiyu tsari ne wanda zai sa ka zama mai kuɗi a ɗan kankanin lokaci. Ko kana da referral ko kai inviting din mutum ko baka inviting din mutum ba za ka samu dala 60 ɗinka a kowanne wata. Domin haka ga masu buƙatar shiga cikin wannan tafiya ta Fabtiyu ku duba bio ɗina na ajiye muku link ku je ku dankar hannu za ku ga ya kai ku cikin group ɗin ku join ku fada. Ga waɗanda kuma ba sa iya join ta cikin bio su duba cikin comment section na wannan bidiyo nawa za su ga link ɗin sai su kwafa su je WhatsApp su pasting ɗinsa sannan sai su danna su join ɗin group ɗin. Fabtiyu alkairi ne. Fabtiyu alkairi ne. Ma ƙarƙashin jagorancin Team A Square Networker kenan. Allah ya ba mu sa'a. Kar ki sake, kar ka sake a baka labari.